Assalamu alaikum. Ina son ɗan yi wasu bayanai ne kalilan hannunka mai sanda. Amma ban san ya zan yi wannan bayanin na hannunka mai sanda ba, ta yanda mutane ba su ce sura ta zo da surutunta ba. Yauwa. Amma ina son yi magana nan ne based on experience, irin abin da ido na ya gani da kuma yanayin yanda rayuwar take. Mutuwan aure bala'i ne. Kwarai da gaske. Ga ya mace, mutuwan aure bala'i ne ga ya macen da ta so zaman gidan auren, kuma ta so auren amma ya zo a matsayin wani abu daban. Ina zuwa me nake cewa na ɗayan cotton ne, mutane sun kwankwasa mota. So abin da nake faɗi shine mutuwan aure bala'i ne ga ya macen da take son zaman auren, ko kuma tana son auren amma an samu matsalan da wanda dama can Allah subhanahu wata'ala da ya halicci aure shi halicci saki kuma da dalili, wanda dalili kala-kala. Yauwa, na san cewa mata suna shan wahala a gidan mazajensu, wasu kuma suna jin daɗi, wasu kuma suna da sa'an da su suke juya namiji ma yanda suka so, wasu kuma suna na duk abin da za su yi wa namiji duk yanda za su kyautata masa bai zai gani ba, 'yan uwansa ba za su gani ba. Akwai wanda kuma kawai shi kuma miji mai rudin duniya ne ya dauke shi, ya sa shi kawai bai gani mutuncin da kima matarsa. Akwai wacce kuma miji ya yi mata laifi, ya yi mata ba daidai ba, ta fito ta nemi saki ko ta yi fushi ko rigima ya zo ya taso a tsakaninsu, ya dawo kuma ya nemi yafiya, ya ce ki yafe min, ba zan sake ba, na yi kuskure. To aure dai akwai abubuwa kala-kala daban-daban. Abin da yasa nake cewa mutuwa aure bala'i ne, ko da macen da miji dukanta yake a gidan miji, a gidan ya dake ta, ya daki 'ya'yanta, ya hana su ci, ya hana su sha, wallahi duk sanda ta fito a gidan miji na sai ta sha wahala. Wallahi sai ta sha wahala, because akwai abubuwan da in kana da aure akwai irin immunity zan ce ne da kake samu a wajen mutane, wanda in yi aurenka ya mutu, hantara da zagi da cin zarafi da rashin mutunci da zage-zage da maganganun da wa'anda ba su san me idanka yake gani a gidan mijin nan ba, su kaɗai sun ishe ka. You have to be strong, you have to be brave. A zo a yi maganar wacce ta yi kamar shekara 5, 7, 8, 9, 10 sama a gidan miji, a zo a ce after duk wannan shekarun da ta yi kwasam kawai aurenta ya mutu. Za ta sha wahala, because na farko bata saba da rayuwar duniya ba. Zaman aure ta yi bata san me ake yi, me ido yake gani. 'Yan matan ma da suke struggle suke karyan fake life, 'yan matan da suke struggle suke fake life na cewa wai su saurayi ya siya musu mota, ko saurayi ya siya gida, ko saurayi ya siya waya, ko saurayi ya ba su kuɗi, ko an kai su turai, ko an biya musu umra da sauransu, wanda suke irin wannan fake life ma, you don't know what they are going through at all, you don't know. So nakan so in ba mata shawara, dan mutane suna gani ban sura aurenki ya mutu, baki da aure, gashi na kina, you are doing well, you are doing fine. I'm not doing well, oh, I'm not doing fine. Yauwa, but if you know, you know. I'm not doing well and I'm not doing fine. Don't look at me because I'm happy. I post pictures on social media. I laugh. I do a lot of things like showing I'm okay. I'm not okay. I am not okay. I am not skinny. I am not okay. Yauwa. So sukan so su yi advising Mansura, ya aurenki ya mutu, mu ga yadda da Allah mu ma ya zamu iya kofin auren mu ya mutu. Akwai matan da suna son auren amma mijin baya so, ko kuma yana so ya ƙara mata, yasa ya sake su. I know those women, they need to cope, they need to understand the way of life, they need to go through a lot of process, a lot of things kafin su iya surviving. Amma wace kina jin daɗin ki, kina chilling, ko mijinki ya yi dan miki laifi, dan dama kina neman hanyar fita, sai ki ce ke sam ko za a mutu sai miji ya sake ki, miji ya gama sakin ki, sai ki fito media kina zage-zage, kina cin mutunci, kina ya banni da 'ya'ya ni kadai, ya zan yi da rayuwata, I'm a single mother, I'm a single parent, ina nan ina surviving, Allah ka bani abin da zan ciyar da 'ya'yana, Allah ka. Wace mace ce miji ya sake ta da bata kula da 'ya'yanta? Wace mace ce miji ya sake ta da she's not trying to survive on her own? Kowa fa dannewa yake, kowa boyewa yake. Ke rabu da mijinki, kin ce mijinki yana neman mata, mijinki
yana kwana da mata me da haka yana cin amana ke, yana sa miki infection, dan haka ba za ki iya kula shi ba. Kin fito daga gidan miji kin nemi saurayin da kika nema yana da mata, banda yana da mata sannan yana da wasu 'yan matan ba ke kaɗai ba, and you are coping with him, and kin rabu da mijinki na sunna akan cewa yana neman mata. I can't even understand women. Wallahi I can't understand women at all. Mata muna da wuyan sha'ani, muna da I don't know but some me problem din mu ba. Mijinki ya miki laifi ya baki hakuri, ki hakura. Shawara ce, kina shan wahala, kina son zaman aure, miji ya rabu da ke, you need to go through a lot of process, but in dai baki da haƙƙin shi, Allah fa yanzu to a duniya yake hisabi. Allah tun a duniya yake hisabi yanzu. In dai baki da haƙƙin mijinki, wallahi ki je ki rubuta ki ajiye. In mijinki ya sake ki, kina bin shi, kina roƙon sa ya sake ki, wallahi zaki ji daɗi daga baya. Allah zai musanya miki da abin da yafi alkhairi. Amma mijinki in bai da haƙƙinki, in mijinki bai da haƙƙinki, kika ce dole sai ya sake ki, sai ya rabu da ke, kuma ba haƙƙi, ba wai laifi ya miki na irin na azuwa wanda addinin musulunci ma dama ya rubuta cewa in aka irin wannan abu ma saki ya halatta a tsakaninku, kika ce dole sai ya sake ki, you go see wine, wallahi zaki ci kwakwa. Wallahi zaki ci kwakwa. Kina ganin matan nan, wallahi if you sit down with one or two divorcee, ki tambaye su me idan su yake gani bayan fitowa gidan miji, especially wanda suka yi 5, 7, 10 years da sun saba da zaman auren, sun saba da sunna, sun saba da namiji guda ɗaya, mijin su halalin su, sun saba ko babu ko ba, sun saba da jiki da guda ɗaya, sun saba da komai tashi hankalin suka shiga damuwa, suna da wani jiki da za su kwanta a jiki su nuna damuwarsu da sauransu. Wa'annan matan they are going through hell, kuma duk da haka namiji zai sake su, zai rabu da su. They are going through hell. Amma wacce ta yi shekara ɗaya wata 6 da mutuwar aure, wannan duk ba problem bane. Bi dama can kina kan titi din ne, dama kina gida, kin saba rayuwa ki, in ke kike fidin kanki, kina fidin kanki, you are used to it. Amma shekara 5, 6, 7 abin da ya sama, ina mai jajanta muku, because I know what we are going through, amma fa we survive it. So kuma mu a matsayin mu na musulmai, kaddaran mu mun yarda da kaddara da mai kyau da mara kyau, wanda yana ɗaya daga cikin shiga musulunci, mutum ya yadda da kaddara mai kyau ko mara kyau. Amma dan Allah mace, in kin san mijinki bai miki laifi ba, dan Allah da annabi kake nemi saki, kina tunanin cewa wanda aka saka ma ga suna cilin, ƙarya ne. Wallahi ba wani cilin, wallahi ba wani cilin. Amma wacce kuma ba ta son saki, amma miji ya ga dole yana sai sake ta dan ya samu wata budurwa ko ya samu wata mata, ko bai da ɗakin da zai sa wata budurwarsa, ya kore ki dan ya samu ya sa wata budurwar, ta Allah ya bi miki haƙƙinki, Allah ya musanya miki da abin da ya fi alkhairi. Amma wai kana fitowa social media kana zage-zage, ni nake kula da ƴaƴana, ni kaɗai ne, ni nake waye, ni nake menene, waye matsa namiji kaza. Why? Kina zubawa da ƴaƴanki mutunci, nan gaba sai an zo auren su a dinga kawo abubuwa, ana ga yanda mamanku take zagin babanku, take cewa kaza ne shi, kaza ne shi, kaza ne shi. At the end of the day, it's coming back to your own children. So if you know, you know, nanka mai sanda shi nake yi, in kin sani kin sani. To ubangiji Allah ya zaba mana abin da yafi alkhairi ga baki ɗayan mu, Allah ya duba mu, Allah ya musanya mana da abin da yafi alkhairi. Abin da zan ce kenan. Thank you.